za mu je wajen wannan alhajinmu ne, alhaji kuma ciyaman ɗinmu ne, dai shi ne mai neman ciyaman ma na wannan unguwar tamu ma. To akwai kuɗi, to abinda muke so idan muka je ɗan farin nan ne da ɗan juyin nan ki masa kin gane, to hakan da zaki shi da zai samu dan samu yan citta mu, kowa kin gane rayuwar nan fita da fita ce. Sun ka sai ka yi haka kaman sando yake kaman dankali ki ya samu kudi ba amma ka dai hallaci ka gane na fahimta malam hakuri fa za mu yi ta yi mu ci gaba da addu'a ubangiji Allah ya shirye ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sha'anin lalata ko ce maka zina mummunan al'amari ne wanda mutum ba zai gane ina kan wata mummunar hanya ba in yana aikatawa sai da kasan da izo zai bar duniyarsa. Police station?